danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Wani matashi ɗan gidan attajirin mutum wanda yake hamshaki ne a zamaninsu. Kaf yankinsu babu attajirin da ya kai mahaifinsa kuɗi. Matashin ya kasance yana rayuwa cikin jin daɗi da ƙasaita da isa. Duk abin da yake so mahaifinsa yana mallaka masa shi, ko da kuwa abin baya a nahiyarsu. Akan iya yin tafiya na wasu daga nan inda yake zuwa wasu ƙasashen domin a biya masa buƙatarsa. Wata rana kwatsam sai ya kamu da soyayyar wata diyar maƙwabcinsu, wanda shi kuma maƙwabcin nasu wato manomi ne kuma makiyayi. Mutumin baya da wani wato burin abin duniya ko kaɗan. Sai dai kuma a yayin da wannan matashi ya kamu da wannan soyayya, kwatsam sai ya ji ba zai iya ci gaba da rayuwa a haka ba. Tabbas dole sai ya ji ya nemi wato auren wannan baiwar Allah. Kasancewar ba zai iya rayuwa sai da ita ba, kawai sai ya yanke shawaran zai je ya samu mahaifinta ya sanar da shi. Yana zuwa ya tar da mahaifin nata a cikin garken shanu, sai ya ce mishi, ya durƙusa ya ce mishi, baba ina neman auren yarka, ina kuma roƙon don Allah da annabi ka taimake ni ka aura min ita, wallahi ina son ta. Sai mahaifin nasa ya kalle shi ya ce mishi, to yaro, ni ba zan hana ka auren ‘yata ba, amma tabbas sai na yi maka jarabawa ƙwara ɗaya. Sai nan take matashin ya ce, baba wace irin jarabawa ce? Ya ce, ka san akwai annabin da ya nemi aure ba a bashi aure ba har sai da ya yi noma na tsawon lokaci, sannan wannan ya zame mishi sadaki? Ya ce, ƙwarai kuwa baba. Ya ce, to kai ma zan baka wata dama ƙwara ɗaya kawai, muddin na yi maka jarabawan nan ka ci, to zan baka auren ‘yata ba tare da wani abu ba. Amma mu yi sharaɗin cewa idan ka yi amfani da wannan damar ka kuma ci jarabawar da na yi maka, ka samu ‘yata. Idan kuma ka faɗi, ba za ka dawo ka ce kana son ‘yata ba, kuma za ka haƙura da ita, ko da hakan yana nufin za ka rasa ranka. Matashi a ransa ya ce, insha Allah zan yi ƙoƙari in ci jarabawan nan. Haka ya ce wa wannan tsoho, na amince baba. Saboda haka sai baba ya ce wa wannan yaro ɗan gidan masu kuɗi, to yanzu zan shiga cikin garken shanuna, zan sako mazan shanu ƙwara 3 ɗaya bayan ɗaya, kowanne zai zo ya wuce gabanka da gudu. Ƙoƙari ɗaya za ka yi, kawai ka kama bindin ɗaya daga cikinsu. Sai matashin nan ya ce, baba na amince, duk da cewa dai yana jin wato ransa ba lallai ne ya iya wannan aikin ba, domin yana tsoron shanu sosai, kuma ba ya da wani training na kasancewar harka irin ta jarumtaka, kasancewar shi ɗan masu kuɗi ne, kuma ya taso a gidan masu kuɗi, ba abin da ya sani irin shan ice cream, cin naman kaza da kuma hutawa a cikin falo cikin AC. Saboda haka ya ce amma dai zai jarraba, akan soyayya ana iya yin komai. Saboda haka a lokacin da wannan manomi ya sako sa na farko, sai ya zamanto ƙatoton sa ne narkeke. Ganin haka sai wannan matashi da har ya tsaya ya kakkafe ƙafafuwa ya buɗe hannuwa da nufin zai cafki bindin wannan san, sai ya ga lallai girman san ya kai inda ya kai. A ransa sai ya ce, kai gaskiya wannan san girmansa ya yi yawa, bari in bari dai a sako na biyun, tana iya yiwuwa ba zai iya kai wannan ba, dan da ganin wannan san ma ai kafin ka samu wanda ya kai shi ka daɗe. Haka kuwa ya yi, nan take ya ruga da gudu ya ba wannan san hanya, san ya rugo da gudu ya zo ya wuce. Sai yaro ya dawo kan hanya ya tsaya a shirye. Nan take tsoho ya sako sa na biyu, sai ko yaro ya ga cewa ai wannan san na biyun ya mafi wancan na farkon girma. Sai nan take yaro ya ce, kai wannan san shi ne dai san da zai kasance ya fi kowanne, saboda haka gaskiya ba zan tari wannan san ba, bari dai in jira sa na 3 ya zo, na tabbata ba zai kai wannan ba. Nan ma sai ya ruga ya ba sa na biyu hanya, sa ya zo ya wuce. Haka kuwa sai ga sa na 3 ya taho, ɗan fitsitsin ɗan ƙaramin sa ne jariri wanda ko yayen shi ba a yi ba. Nan take sai farin ciki ya lulluɓe wannan matashi, ya ce wannan san shi ne wanda zan yi amfani da shi in kama soyayyata, wannan kuma an ma gama kawai. Nan take ya dawo ya tattare hanya, yake shirin sa ya zo ya damƙi bindinsa. Lokacin da san ya zo, ɗan mitsitsi ɗan ƙarami ya zo ya gitta ta gaban shi, nan take ya kai mai sura, kawai sai ya ga ashe wannan san ƙarami baya da bindi. Haka ya sanya ya faɗi ƙasa yana zubar da hawaye. Nan take ya tashi ya tafi sumi-sumi, bai ƙarasa gida ba, ya faɗi ƙasa sumamme, saboda tsabar soyayyar da ke cikin ransa, kuma ya san ya yi alƙawari ba zai kuma iya karya alƙawari ba. Darasin da ke tattare da wannan labarin shi ne, a duk lokacin da rayuwa ta baka dama, ka yi amfani da wannan damar. Tana iya yiwuwa ka samu dama a cikin wani mawuyacin hali, ko kuma damar da za ta kasance mai wahalar wato yin amfani da ita, ka yi wasa da ita, kana tsammanin cewa wata ran za ka samu wata dama wadda bata kai wannan ba. Ta iya yiwuwa wannan damar da rayuwar ta baka, domin tsananin da ta zo da shi, shi ne kawai abin da za ka iya amfani da shi
domin idan ka rasa wannan ɗin ba lallai ne ka ƙara samun wata dama ba. Idan ka koyi darasi a cikin wannan labarin, ka danna mana like, ka yi mana following kuma ka yi subscribe. Mun gode.